labaran ƙasa da na ƙetare da na duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala al'umma, jama'a maza da mata, ku saurari abin da za mu yi bayani a kansa. Za mu yi magana ne a kan tsohon shugaban ƙasa wato Janar Muhammadu Buhari. Janar Muhammadu Buhari kar ku manta ya karɓi mulkin ƙasar nan a can baya tun a lokacin da Boko Haram take tsananin tashanta, take karmamin dukan mutane al'umma ta kai. A lokacin da Boko Haram ta yi ƙarfi a arewa, 'yan arewa ba su da wata mafita. Kar ku manta daga lokacin ne Janar Muhammadu Buhari ya karɓi Najeriya, ya fara shirye-shirye akan matakan yadda zai biyo wa tsarin kisan 'yan Boko Haram. Hakan Allah ya taimake shi ya samu nasara. Daga nan kuma aka kawo masa ƙorafi akan titin da ya fara tafiya tun daga kan Abuja zuwa ga Kano State. Nan ma ya fara, aka ɗauki aiki, aka yi ta aiki har aka cimma nasara. Daga nan kuma sai masu tada zagon ƙasa, 'yan ƙunar baƙin wake da sauransu suka dinga sukar mulkin Janar Muhammadu Buhari da abubuwan da suke ganin za su yi na ƙasar da mulkinsa. Aka dinga kidnapping a arewaci da sace-sacen shanun mutane da sauran abubuwan banza. Ko daga nan da Janar Muhammadu Buhari ya ga wannan, kun san cewa ya ɗauki mataki sosai, tunda halin yanzu akwai 'yan ƙauyukan da dama suna da bindigar da za su iya kare kansu da ita. A can baya dai kun riga da kun san baka isa ka shiga garin Zamfara ba saboda irin miyagun 'yan ta'addan da suke ciki. Za mu ƙarasa muku labaran nan. Ku danna subscribe zuwa gobe, ku danna alamun ƙararrawa.